annabi dan Aminatu aurensa shi da Aisha mai girma. Annabi dan Aminatu aurensa shi da Aisha mai girma. Farko na kira sarki na wanda yau ne ya yi kakana, ƙarin shikima da basira zan wake bikin manzona. Tare da Aisha yar sadegwa maryar ɗana manzona, auren dan Amina fiyayye tare da Aisha mai girma. Annabi dan Aminatu aurensa shi da Aisha mai girma. Ya Allah kai da salati kun Mahmudu masoyin kowa, sa ahali har sahabati mun shaide su ba sa sawa. Ya Allah kasa hada Fatima umma ta fata wuce kowa, dan kwa kamar dama ba a yau ba Fatima wata ta kai girma. Annabi dan Aminatu aurensa shi da Aisha mai girma. Allah sa da shakti jani ya rike annabi zaɓaɓɓe, sannan sa da shakti lani jikan annabi zaɓaɓɓe. Shak Ibrahim Shak Usmani sun so annabi zaɓaɓɓe. Allah sa da Barhama Gausi baba na da ya kai girma. Annabi dan Aminatu aurensa shi da Aisha mai girma. Na dokar da kai a gare ka masoyin annabi babana Malam Hashimu, kai ne baka ketewa musu manzona. Dangata agun Allahu amini ne agun sarkina. Ya Malam ka samu gaban ka kai mana addu'a mai girma. Annabi dan Aminatu aurensa shi da Aisha mai girma. Da gaisuwa nan ta kare zan koma cikin baitukana, in koma batun auren na Aisha da shi manzona, wanda ke kira auren girma cikin garin manzona. Auren annabi manzona tare da Aisha mai girma. Annabi dan Aminatu aurensa shi da Aisha mai girma. A lokacin da manzan Allah ya aure Aisha yar gata, shekarar ta shidda wasu kuma suka ce bakwai ko fahimta. A lokacin zuwan musulunci shekara da 10 ko fahimta. A lokacin aka yi mai bishara ya aure Aisha mai girma. Annabi dan Aminatu aurensa shi da Aisha mai girma. A lokacin ya umarci kaular ta je gidan Abubakar na ta je ta nema masa auren Aisha yar Romana. Tana shiga ta yau sallama cikin gidan Abubakar na ta ce wa Romana da alkhairi na zo mai girma. Annabi dan Aminatu aurensa shi da Aisha mai girma. A lokacin Romana ta yi farin ciki mai girma, amma sai ta ce fa da haulatu ta jira ya Abubakar ma. Yana zuwa sai yayi murna, amma sai ya ce fa saya ma kima yar uwa ce, idan haka sai fa kije ya aure kike ma. Annabi dan Aminatu aurensa shi da Aisha mai girma. Ba wai ya faɗa mata ne domin fa ba za ya ba annabi ta, sai dai ya faɗa mata ne domin fa tana cikin yarinta. Ya ce wa kaulat sai ta koma ta je ta aure da annabi, domin yar uwa ce gare shi, sannan yar uwa mai girma. Annabi dan Aminatu aurensa shi da Aisha mai girma. Ta zo ta gaya wa ma'aiki sai manzo ya ce fata goma, da kikice wasa da shi ma ya zama dan uwan Islama. Dan haka Aisha ta yi daidai ma fada ni hakan ki faɗa ma. Ta zo ta gaya wa Sadiku sai ko ya ce a zo ai biki ma. Annabi dan Aminatu aurensa shi da Aisha mai girma. Aisha ta faɗa ta aure nabi a cikin watan Shawwal, a lokacin fakamin Aisha jirai zuwa Madina ku gane. A lokacin bikin manzona an sha shagali fa ku gane. Ya Allah ya karo yarda gare ta wanda ta kai aurensa shi da Aisha mai girma. Amma annabi bai nemi ya tare da ita ba a gidansa, sai da ta ƙara shekara 3 tukunna ma fa a gidansu. Sai da mahaifiyar Aisha ta ga an samu nisuwa a Madina, sannan sai ta ce wa Sadiku lallai sai ayo tariya ma. Annabi dan Aminatu aurensa shi da Aisha mai girma. A lokacin da Sadiku ya je ya samu annabi gatana, yayi
mai batun tariyar matar sai na nufin gatana ciki na ladabi da biyayya sadiku yayi wa manzona a take annabi ya amsa zai tare da ita mai girma. Annabi dan Amina ta aurensa shi da Aisha mai girma. Sayyada Aisha kai bayani ne fa abun burgewa, mahaifiyar da ta yi mata gyaran gashin kai fiyo ganewa, sannan sai ta shafa mata wani farwa abun burgewa, ta mata jagoranci zuwa kofar gidan mai girma. Annabi dan Amina ta aurensa shi da Aisha mai girma. Sai ta tsayar da ni har numfashi na ya shigo kirjina, sannan ta shigar ni cikin ɗakin manzo na bikatana. Sai muka samu manzon Allah ya zauna yana fajirana, take mahaifiyata ta kai ni cikin ɗakin nabi mai girma. Annabi dan Amina ta aurensa shi da Aisha mai girma. Tana zuwa ta ce wannan su ne ahalin kaya manzona, Allah ƙara albarka a gare ka baya ma'aiki na bina. Aisha ta zauna da manzo zaman biyayya da mafakauna, wanda hakan ya sa ta samu girma a gurin mai girma. Annabi dan Amina ta aurensa shi da Aisha mai girma. Sayyada Aisha ta cancanci ni yabo a gare ta ku gane, domin dukkanin mata yanda annabi ya aura ku gane, ya samu dukan soyayya a sanadin auren ta ku gane, sai dai ko uwar 'ya'yansa Khadija wadda ta kure girma. Annabi dan Amina ta aurensa shi da Aisha mai girma, domin an kwatan bai manzo waye fi so a dukkan mutane, take kwa sai ya ce matata sayyada Aisha fa ku gane, sai aka ce da shi a maza kuma sai kwa ya ce Abubakari ne. Allah rabbi karo girma gare su dan kwasin kai girma. Annabi dan Amina ta aurensa shi da Aisha mai girma. Ta zauna da ɗa annabi na tsawon shekara 10 cif manzo ɗa yayi wa fati ya bar ta shatar cif. An samu hadisi gare ta sun fi 100 cif. Ya Allah karo yarda gare ta don kwata kore girma. Annabi dan Amina ta aurensa shi da Aisha mai girma. A nan gurin muke sa aya cikin batun auren fa nabina, abdil jarumi na ma'aiki Tare da Yusuf na annabina, sannan sai Umar almajirin ma'aiki mai girma. Alhamdu anan zan huta sai wata rana 'yan uwana.